autan ne. To ke ga ya mata ta ji da bakinki. Awole ne ya yi min ciki ya ce zai kawo kuɗin da za a zubar. Bai kawo min kuɗi ba kuma ban gan shi ba. Ni wannan cikin gaya miki kuɗi ma zan iya biya a yi mini shi abinda na daɗe ina nema ban samu ba. Ya kamata kiwo kanki kiyamun laini. Kudirin da kika yi niyya wanda zaki aiwatar ki janye. A nan ne hankalinki zai kwanta da naki da na iyayenki. In kin ji fa amma. Duk wani shirin ka koma ka canja shi idan ba haka ba zai kwaɓi maka. Shikenan kai rayuwarka daga ka dan wanka ba wanda zan mora. Da ka sani shirin da ka yi shi a tsaye ba a zaune ba. Yaya ne yau ko ya kama kaga da ka ta mana yin wasan nan fa da za a raba fa ba ma son karamin wasa don na gaje wanke za mu sa kuma wai ban da kuɗi ba wanke za mu sa da kuɗi sai dai in sa waya Iliya haka ne kaga malam kai ma an baka da ita kawai ka ajiye sa waya da ni ma gata saboda hali na rigima kaza ta wuce doki a kai da tsaro fa to akwai magana ku saurara to akwai magana ku saurara ta kama na waziri kuda wani ya tunda sai sallama nake kuna jina ne amma sai ka ce wasu bai gane ba sai ya ga sannan yau dole in ci da Allah mu ba tsasar ka bane ba ka je ka nemi can sa'annin ka daidai da kai haji mu sa'annin yayyan ka ne ka sarki ka mu ba kai ka gane ai ko kuma ne yake ga abu to wadu saura iris ba mu je wasan sarki ba ko kuma ne yake ga haka kai ka ga malam ka zo sai disturb din mu kake rabu da shi mu je wasa ko ka ga sa'an ka sai ka ka malam kawai mu je an ba ni goran na fara tau ana ta kaiwa yake ta kaya to an ba ka kawai ya haka ne ka zo sai wani hairazin din mutane ya tsara gaba mana ko ka ga yasa an ka ne Shi kenan babu komai. Ni dan je. mun ji dan Najeriya mun ji Allah je mana ai ka ga magana sai ka fara mu duk yawa ke tattauna zaman dan Najeriya da Allah malam ana tare kana wani wannan je wasa zaman noti a mota ba na gaya muku ba na gaya muku gadon cace ne yanzu da gashi nan na cike kawai abu ko min haƙi na in tafi gidan can ai ba zai yi ba daga cin mu kace ka tashi ba zai yi ba tsaya ka san me nake so da kai shekara ta 5 a ajagule shekara 3 a afafa wani na kashe na gudu kuma duk akan caca ne dan naga kura ba za ta ci kura ba ni takata ni yanzu na ma hakura da wannan cacan ba ni waya ta ko dan tsaya mana kai an sa mana masaura kai da Allah ku saurara mana wai ba wani akwai a mun fa ya ka jin gaya ma daga nan sai ba ai batun ma ka ce wai baka ba wannan batun da aka taka wannan ba ina ka ce ba maganar canjawa ni dakata shekarar ka nawa a Lagos kai da Allah duk ku saurara mana da Allah gafara kai suka mai kai suka mai wai ina ji na kai suka mai kai ma suka na ce ma wai kai ka ga wai cikin ruwan ido na ka kai kai da Allah ma ne ka suka aka ce ma kai ma suka ba an je kudin nan waye kudin nan waye suka tun nan gani kawo duk gutsun uwar ku da an hana ba mu nan sama da yi saurara da ke karfi ai duk an kwaci da wala ba mun zan hada ka da baba wallahi sai na hada ka da baba ya zai Allah wallahi an ba su da Ai, mutumina nake gaya ma ko wai yau ni zan je gurin wancan mutanen kawai dai sun ga suna zama da wana. Wai akan naje ya mu dan gaggaisa wai suke ce wai sa'annin da mana ne su. Kawai tausayi, ai amma fa ne wata yarinya fa na ganta ta hadi da nan bai da ba. Ha ba, ina gurin nan ina za ka kuke yarinya.
wanda to banda shan sigari da wiwi bada ilu kai ilu ai ilu karshe ne nake ga ranar sai yayi sanu yau ba ku je kasuwan bane ba ai kire wani wallahi mutumin ne ka yara wallahi nake ga to na ka mutumin in ji me ke to gaskiya yayi karin kasuwa ziyara a wai dai ma kike kenan hadan man za ku yi kenan ya kamata gaskiya kake ga ma shikenan zan je sai wata rana ya yi to da yake ji kenan shikenan to sai mun shigo a wani ba ta mun ga gidan ba to sai na zo saboda kishi ko ha me kai da kishi shi kenan ko dai ta kan dai ka abun nan ne na san akan mata ce nake ga ma to kai ko mu tashi abun nan saboda an raina mun hankali kai baba to ni kenan kawai itace na zo kenan ina ganin kilo ɗaya ta kenan ma an raina ta wallahi sai an ban wani abu ko kuma mu samu sabani da mutum dan in yaba mutum ba wata wahala ba ce ba za ta yi ba ni ba da ma na je musu magana wallahi ba sai kai ne kai ka ba tausayi ba magana tausayi gurin isa na je gurin isa na je a gurin yake sun a gurin yake ka bari ne koma gida shikenan kai da kuma gaye na ba wasa ganga sun holi kuna he turaye musa ya da ganga akwai magana cikin raina akwai magana cikin raina ka gane ka ko ka mota kenan ai ce kai ilu shekara uku a jabu na farma wai kai kera ba na ci uwar munafuci ka gane na ci uwar munafuci da munafuci ko munafuci ka ce ba idan suna abu kawai in ka kalle su munafiki yi gashi ko ke da su kawai dai munafiki dan Allah haka rayuwa ne kowa yana kai mu je da raka cikin nan dan karuwa na ai ita rayuwa hakan take nan Ahmad a bada kayan. me ha za a baka kai na 200 ka tabbatar na ce da kai Haka aka ce da ni kuma in ji hajiya ta ce ka ba ta masu kyau kenan masu kyau ba ta hajiya ce kenan na yi gargada mai la ita da rayuwar nan siya idan ka dada a jawan nan da wannan masarni 14,000 kwando 14,000 cip wannan 200 za ta rena fa ta ce bai kai 100 ba amma ai hajiya ce rike da kyau kaji har ma roƙa na gode ga wanda aka kare dawowa Assalamu alaikum. Amina. Na'am yaya sanin da zuwa. Yauwa shi ne. Yaya naga kana ta fara'a ne sai ka ce wanda aka ba kujerar sau. Ke dai gwada wallahi kasuwanci an yi ciniki sosai fa wallahi. Allah kuwa. To yaya ubangiji Allah ya ƙara buɗi Allah ya buɗa. Amin ya rabu ka ce sun ta yi ke kan wata. Wallahi ya. Ina kuma take ne ko ba ta kusa ne? Wallahi umma ta shiga nan makauta wai yayi jikar gidan ce ta ayo. Jikar gidan? Wacce nazarin nan ana yi da gici har ta so ka kenan. Wallahi a tayo. Kaka ne ba ka kyaure ba ya. Ke dai ba nake ga miki sannan da dan wani lokacin to ga dai wannan da yake dan amfani da shi kafin dai. To yaya. Ba shi gani daga cikin su. Assalamu alaikum. Allah ya tsare. Ki waya da kullum rashin hankali ne yake lokacin ka.
sai ka ce kana shiga cikin wanda ba sa'annin ka ba kuna zama kuna tata kuna harkar shaye-shaye. Ni dai yanzu da mun da master. Master me? Ina ka wani to ni ina baka shawara ne akan ka tsaya ka rayuwar nan a rayuwar nan taka ka tsaya ka san me zaka fa. Tafiya ake wata rana ka sai labari fa na rantse da Allah ina ga ma. Ni ne masoyinka amma ka je kana zama a cikin sa'annin da ba sa'annin ka ba manya kana harkar shaye-shaye ta banza. Kana bani ci ne? A waka zaka ce? Ka ga malam tunda baka bani ci baka bani sha ba dan uwana bane kai abokina ne kawai ta riga ta kai kawai ka fita daga harkata. Haka kace mu fita asabar ko? Kawai muna cikin sararawan mu haka zo ka dinga shiga cikin yanayin rayuwa kawai ka dinga malam kawai ka kyale. Babu komai zan fita asabar amma wallahi ni abokinka ne ba zan rabu da kai ba abada kuma ni mai gaya ma gaskiya ne in ka ji kanka in baka ji ba shikenan kuma zan je har gida na samu mamanki zaka sani komai kai abokan ma bane kai kake harka da su ko na rantsi da muna nan mu ne mustage ni na kuma ta ban ga mu ni na ku ka gani nan kayan miya ta ina sai na zauna ka ga nan shagon ka nan shagon a ba ka zauna amma gashi nan ka rufe kana shaye a bakin shagon baban ya zo ganka ne zaka ci na rabu na barka lafiya dan wahalar nan ne ke shi ne dan mai kayan miya dan wahala kake kai wawa ya wani ya nan ne to ke ga ya mata ta ji da bakinki. Awole ne ya yi min ciki ya ce zai kawo kuɗin da za a zubar bai kawo min kuɗi ba kuma ban gan shi ba. Ni wannan cikin gaya miki kuɗi ma zan iya biya a yi mini shi abinda na daɗe ina nema ban samu ba. Ya kamata kiwo kanki kiyamun laini. Kudirin da kika yi niyya wanda zaki aiwatar ki janye. A nan ne hankalinki zai kwanta da naki da na iyayenki. In kin ji fa amma. Duk wani shirin ka koma ka canja shi idan ba haka ba zai kwaɓe maka. Shikenan kai rayuwarka daga ka haɗa wanka ba wanda zan mora. Da ka sani shirin da ka yi shi a tsaye ba a zaune ba.